Barka da zuwa tashar Kannywood 24 TV domin samun sabbin fina-finan Hausa da kuma labarai da dumi su. To ba mai sauraro idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, muna so ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Our food plenty there, oh. Plenty. Food plenty. Our food plenty for there. A warehouse of 600 feet by 600 feet, full of COVID-19 products, was discovered today. Look at people struggling to pass.